A ko B? Shin wace ƙungiya ce kake fatan ta lashe kofin zakarun nahiyar Turai a wannan kakar? Mu haɗu da ku a comment section. A halin yanzu dai an riga an yi nisa a gasar cin kofin nahiyar Afirka, ma'ana AFCON kenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Najeriya ta buga wasanta a jiya kuma ta samu nasara da ci 2-1. Wannan abun farin ciki ne ga mu 'yan ƙasar Najeriya, muna farin ciki kuma muna fatan wasan gaba ma mu yi nasara domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta kai zuwa matakin gaba. Muna fatan wannan kofi na AFCON ya kasance namu ne mu 'yan Najeriya. Idan kana farin ciki ko in ce kana yi wa ƙasar mu fatan haka, mu haɗu a comment section. Mai horaswa Hansi Flick ya sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cewa lallai idan tana da buƙatar ta yi nasara a gasar zakarun nahiyar Turai, to yana da buƙatar ɗan wasan tsakiya mai tsaron baya kenan, center back. Ya ce lallai idan ƙungiyar na buƙatar nasara a gasar zakarun nahiyar Turai, to a nemo ɗan wasan center back, kuma yana buƙatar gogaggen ɗan wasa wanda zai iya farawa da shi a wannan watan Janairun da za a shiga na sabuwar shekara. Shin menene ra'ayinku a dangance da haka? Wannan kyakkyawan labari ne ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.